Assalamu alaikum warahmatullah. So kamar yadda muka muku a farko ko kuma yadda ku gani a farko, so cewa yau insha Allah wannan channel zai kawo muku yadda zaka dora Gmail account ɗinka akan Facebook. So hanyoyin da zaka dora Gmail account ɗinka akan Facebook hanyoyi ne masu sauki wanda zamu bi su dalla insha Allah, wanda zamu iya amfani da su kamar haka. So kamar yadda kowa yake da wannan application na Facebook, zamu je kai tsaye mu shiga wannan application din na Facebook. Gashi nan kamar yadda kuke gani haka zamu je mu shiga kan application din mu. Idan kamar yadda muke yana, so kamar yadda ka sani cewa yanda abin da yasa ake dora Gmail account akan Facebook shine zaka ga da yawa mutane suna bude Facebook wanda zaka ga idan ya samu matsala ko kuma lokacin da Facebook din su yake da nuna musu wani alama na mutane suna dan bibiyar ka, zaka ga mutum ya kasa kare kanshi saboda bai da wannan Gmail account. So amma idan kana da Gmail account akwai hanyoyin da za a bi wanda ko da a ce an yi hacking din Facebook ɗinka ya daina aiki, za a iya bi wajen recovery din shi kai tsaye. So ya za a yi ka dora wannan Gmail account kai tsaye? Zaka shiga wannan, to kai tsaye zaka shiga kan Facebook din naka kamar haka. Gashi kamar yadda kuka danna shi haka, kun ga ya bude mana fuska ta Facebook kenan. Gashi nan kamar yadda kuke gani. So ya za a yi kai iya dora Gmail account ɗinka akai? So kai tsaye a bangaren dama haka in ka duba can sama akwai wasu ga wanda dugo haka guda uku, a can sama akwai wani kamera. To wannan dugo guda uku shi za ku danna kamar haka, za ka danna shi. Gashi nan dan satin haka, gashi nan dan satin. So gashi ne ya dan budo mana wata fuska kamar yadda kuke gani haka. So kai tsaye zamu zo kamar yadda muka gaya muku a wancan darasin namu, zaka shiga bangaren settings haka gashi kamar yadda in ka jawo shi haka gashi nan bangaren nan, gashi nan da aka rubuta settings din nan mai abun da muka gaya muku kamar bonus. So zaka danna cikin sa kai tsaye kamar haka. Gashi nan yace yake laudan haka. So kamar yadda kuke gani haka ya dan budo mana wannan kofa gashi nan wacce kuke gani haka. Wannan darussuka ne wanda insha Allah in dai kuna biye da mu zamu kawo muku su gaba ɗaya bayan ɗaya. So abinda zaka yi na farko, zaka zo ka shiga wannan na farko wanda aka rubuta personal information din nan. So kawai zaka danna shi kamar yadda kuke gani haka. Gashi na kamar yadda muke danna shaka ga yana budewa. So idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel namu, ka danna ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar like, sannan ka yi share wa abokanka domin kowa ya amfana. So gashi nan kamar yadda kuke gani na farko wannan username ne da sauransu. So gashi nan a wannan na biyu za ka ga email address. So abinda za ka yi kawai a nan bangaren ka na hagu a na biyu kenan, za ka ga inda aka rubuta edit. To kawai za ka danna kan wannan edit kamar yadda kake gani haka. Gashi kamar yadda zaka danna shi haka. So bayan ka danna kan edit din nan zai danye satin kamar yadda kake gani haka. Gashi nan ya budo mana guri kamar yadda kuke gani. So ya rubuta anan sama za ga pending email. So anan zaka ga email din mu nan a ciki kamar yadda kake gani haka. So kai tsaye nan kuma kasa ga nan da aka rubuta kiran email, add email kenan. In kana so ka kara email ga wanda bai da shi, ga wanda yake da shi kai zai kara sai ya danna kamar haka. So abinda zaka yi kawai kai tsaye sai ka zo ka sa email ɗinka a nan farko kenan, sannan sai ka nan ƙasa zai tambaye ka password sai ka sa. So amma wannan na farko kamar yadda kuke gani, wannan shine email ɗinmu na kai tsaye kenan wanda muka riga muka dora. So ya za a yi ka dora naka kai tsaye? So kamar yadda muka nuna muku haka zaka shiga. So zaka zo nan inda aka rubuta add email address kamar yadda kuke gani haka. So kamar yadda muka samu wajen, so in kai ma in zaka sa naka zaka dan danna haka kamar haka. Gashi ne ya dan bude maka yadda zaka yi rubutu. So bari mu sa namu kamar yadda kuke gani haka. Gashi nan mun sa. So in kayo kasa nan zai tambaye ka password. Gashi nan anan gurin wannan password din zai tambaye ka ne saboda ya tabbatar da security na Facebook ɗinka ba tare da wani ya shiga ya ma kutse ya yi ma abubuwan da kai baka sa ran yin su ba ko kuma ba yin su zaka yi ba. So kai tsaye zaka shiga password ɗinka kamar yadda kake gani haka. Idan ka sa password ɗinka to kai tsaye zaka danna wannan add email din nan, wannan wanda kuke ganin shi haka, zaka danna add email. So da ka danna wannan shikenan Gmail ɗinka ya hau kan Facebook. So wannan ita ce hanyar da zaka bi wajen dora Gmail account ɗinka akan Facebook insha Allah, wacce baka da matsala, wanda koda a ce Facebook ɗinka ya samu matsala za a iya recovery din shi kai tsaye wanda ba tare da an sha wahala ba. Wanda zaka ga mutane da yawa saboda rashin wannan sukan samu matsaloli da Facebook ɗinsu, wasu ma karshe
ƙarshe sai dai kaga sun haƙura da Facebook ɗin saboda ba yacce za su yi da shi, saboda wannan ita ce hanya mai sauƙi wacce za ka kare Facebook ɗinka. So insha Allah za mu ci gaba da kawo muku wannan hanyoyin na yacce ka kare kanka a Facebook. So mun gode, sai kun ƙara jin mu.